Najeriya. Ƙungiyar harka Islamiyya ta 'yan Shi'a ta yi zargin cewa an kashe mabiyanta lokacin da 'yan sanda suka tarwatsa jerin gwanon tattakin 40 da suka shirya yau a Abuja, babban birnin Najeriya. Haka kuma ƙungiyar ta ce an jikkata mabiyanta da dama, sannan wasu ba a san inda suke ba. Sai dai 'yan sanda sun ce babu wanda ya rasa ransa a al'amarin. Ga rahoton Zahar Dillawan daga Abuja. Ɗaruruwan mabiya Shi'a ta harka Islamiyyar sun yi zargin cewa 'yan sanda sun auka musu a yayin da suke gudanar da tattakin 40 don tunawa da halin da jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Imam Hussein ya shiga a Karbala, wanda a cewar su duk shekara suke yi. Sun bayyana haka ne lokacin da suka kira taron manema labarai jim kaɗan bayan faruwar lamarin. Abdullahi Muhammad Musa shine sakataren dandalin harka Islamiyya mabiya Sheikh Ibrahim El-Zazzaki, ya shaida min cewa suna kan hanyar shiga cikin garin Abuja daidai Gwarinfa sai suka ji an jefa musu hayaki mai sa kwalla. Sai muka zo ba mu ma shigo gari ba, a Gwarinfa ne muka tashi daga Model City Gate zuwa Gwarinfa bus stop. Mun zo an yi addu'a, an tashi, mutane suna wasewa, sai ga gamayyar sojoji da 'yan sandan Najeriya suka zo suka fara harba tiyagas. 'Yan sanda suna gaba suna harba tiyagas, sojoji suna harbi da RGP a sama, yana wani irin kara bububu. Mutanen gari suna ta gudu, ana watsewa. Da suka karasa inda mutane suke sai suka fara harbi da bullet. To wannan harbin ne suka jijima mutane da yawa ciwo, mutane wasu garin guje-guje ma suka ji ciwo, wasu kuma suka bubuga musu gorori, wasu suka shiga daji. Yanzu haka akwai mutane guda 8 wanda suka rasa rayukansu a wannan abun da ya faru yau. Bugu da ƙari, Abdullahi ya ce akwai waɗanda ba a gansu ba, inda suke kan tattara yawan waɗanda suka batan, ciki har da waɗanda ba su ji ba su gani ba. Sannan ya ce fiye da mutum 11 sun jikkata yayin tattakin. Mu ba zanga-zanga muke ba, tattaki ne muke na addinin musulunci wanda duk duniya ake yin shi, kuma babu inda ake sama mutane ko tiyagas na bilasani ma a wasu wurare jami'an tsaro suna ba mutane kariya ne, suna ba su hatta abinci da ruwa suna ba mutane, amma mu a ƙasar nan jami'an tsaro sun zo sun afka mana ba tare da mun yi ma kowa wani abu ba. Amma kun nemi izinin hukumomi kafin ku yi wannan tattaki? Ba mu nema ba, saboda babu inda a dokan ƙasar nan aka ce in mutum zai yi addini sai ya nemi izinin gwamnati. Muna da haƙƙi akan gwamnati in ta gan mu ta kare mu ne in ma ana tunanin wani abu zai faru. Sai dai kakakin rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja, Josephine Ade, ta ce ba haka lamarin yake ba, hasali ma mabiya Shi'an ne suka far musu, amma ta ce sun kama wasu daga cikinsu da dama dauke da makamai. Amma wanda suke ta harbin 'yan sanda da bunduk da lokal wannan nasu da dusuna din nan, wannan shine wannan zaka ce wai sun fito wannan kawai ga sunan dai a nan mun kama su da abubuwan da suke da su a wurinmu, kuma dai ba wanda aka kashe ko wanda aka jima mar. Suna cewa an kashe musu mutum 8 kuma wasu sun tarwatse ba su ma san ina suke ba, wasu sun ji ciwo. Ba gaskiya ba, kawai dai sun je sun fito ta wurin Gwarinfan nan, sun tare hanya, sun hana mutane zirga-zirgar sun tare ko ta ina. Muka zo wurin sai suka fara harbin mu da dusina da wannan makaman nasu. Ƙungiyar harka Islamiyya ta 'yan Shi'a dai sun sha yin artabu da jami'an tsaro a 'yan shekarun nan a Najeriya. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun zargi sojoji da halaka da dama yayin wata arangama a birnin Zaria a 2015. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.